and blessing be to you all. We thank the organizers, we thank the Ghanaian-Canadian Association for honoring us. We are humbled and honored to receive this award. We thank you very much, especially the Ghanaian-Canadian Association President, Mr. Dodu, for nominating us. And we thank all the organizing committee for the award. We thank all of them. And we thank all the elders, all the Councilor General, Mr. Thomas Session, but you cannot spell the pronounce the name. And the Deputy Council General, Mr. John Bosco, he'll be kind to our community, Canada. We ask Almighty Allah to bless this community and bless our country, Ghana, and bless this country of Canada. So thank you very much. On behalf of Zumunta Association, on behalf of the communities, and this is our Zambu chief, and this is my vice president at the end, Mr. Adinorodi. On behalf of all of them, we say thank you very much. We are honored and humbled. Thank you. Faruwar haka koko a'a kuma yalma azu kaddina da uwa da uba na rai kuma to kuma ka san tausayi da irin santa na iyaye kuma sai dai yin angwada angwada ba a yi sa'a ba haka Allah ya so lawarin ga ya bar damun ku yanda nake sara wai dubai ne sai ya sauya shi ba kuma malam ya hayatin dazu kuma ya sanya tunani a kwakwalwa ta yawon kuma sai dai ga tambaya zane ka amsa yau kuma to menene isla haka rasa idanun duwa haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku yanda nake sara wai dubai ne sai ya sauya shi ba haka din ya fari ne ba tare da san raina ba kuma kuma wanda yawan hakan bai dan ba ya so na ba kuma ba ina zargin wata ko ko wani ne yayi mun ba kuma ba gwanda urusila ken da da hukuncin rabba kuma haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku yanda nake sara wai dubai ne sai ya sauya to an gwada maganin faruwar haka koko a'a kuma yalma azu kaddina da uwa da uba na rai kuma to kuma ka san tausayi da irin santa na iyaye kuma sai dai yin an gwada ba a yi sa'a ba har asibitin ido na Kano duka an je nema bayan wasu kankana da aka shiga kan in girma kuma har na gargajiya maganin duka an shafa ma kuma to daga karshe dai nace ku bai wa iyawar rabba kuma haka Allah ya so